Shugaban jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin soja Abdurrahman Chani ya fusata ya fitar da wata takarda wadda takardar a ciki ta ƙunshi cewar Nijar ta ba wa jakadan Faransa awa 48 da ya gaggauta tarkace komatsinsa ya fice daga ƙasar, kamar yadda muka samu wannan sanarwa daga shafin shugaban ƙasa wanda aka wallafa a shafukan sada zumunta, inda ƙasar Nijar ke umartar jakadan Faransa da ke jamhuriyar Nijar da ya gaggauta tattara kayansa ya fice daga ƙasar. Sai dai daga ƙasar Faransa sun mayar da martani inda suke cewa sojoji ba su da ikon korar jakadanmu kuma babu inda za shi, in ji ministan harkokin waje ta ƙasar Faransa, kamar yadda kuke gani an wallafa a shafin nan na Damagaram Post wanda suke wallafa labaran jamhuriyar Nijar. Sai dai har yanzu ba mu samu wani tabbaci daga wannan rahoton na Damagaram Post ba, amma dai mun samu tabbacin cewar Abdurrahman Chani, sabon shugaban jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin mulkin soji, ya ba wa jakadan ƙasar Faransa awanni 48 daga yanzu da ya tattara komatsansa ya gaggauta ficewa daga jamhuriyar Nijar ɗin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.